ka daina kiran kanka kai ciyaman din gareji ne za a baka 1000. Duranan da ya kuskure ya ce to mistake ne sai ya bada da wani 1000. Ko a kwashe kayan wannan kayan. Ne kuskure da na ce kai ne gida ba. Kai ne ciyaman. To da za rigima. To a'a. Da wa zan yi rigima. Ai an gaya ma ne in ka yadda ga 1000 za a baka. Wannan 1000 idan kana ji bature ya ce stop. Shine. Ka yadda? Rufe baki. A'a faɗi da kanka. Ai kodin muke faɗi da kanka. Ga ciyaman. A'a kai Dawaye daga yau ba za ka ƙara cewa kanka kai ciyaman bane. To tun da nace ga ciyaman ai magana ta ƙare. Ga 1000 ka faɗa da kanka ka ce. Yawa kai ne ciyaman na gareji. Sai ka ce oga fenta ciyaman na gareji daga yau ni Dawaye ba ciyaman bane ka faɗa. Kawai ka kuma ya faɗa ce wato daga yau na daina. Ce za a bani. Ba ranci za ba. Ba ranci bane kyauta ne. Faɗi kyauta ce wallahi. Ga ta rike ma hannu ina zuwa a baka fada ka fada ba bari girin giya maka yawa amma ran zuwa ne sai ce ka dinga bini a baya yawa ka dinga fada to ni Dawaye to fadi ma ni Inusa da kamana ba za ka iya ba 1000 fa za ta baka ai ya kasa ai Dawaye aka sanka ba Inusa ba sai ka ce ni Dawaye to fadi mu Dawaye kai Dawaye ta mana da waye kai da suwaye ga dai 1000 ga 1000 jama'a su gani ga ta kai Dawaye kai da zaka ce ba ni zaka ce ba kai Dawaye daga yau ni Dawaye ka bari wa ciyaman gareji na Abdulwahid ka bari mai ciyaman gaba da ba ina ce Abdulwahid ba ina ce ciyaman ka dai faɗa ka faɗa sunana sai ka ce to daga yau na daina faɗa cewa ni ne ciyaman gaba da na janye Abdulwahid shine ciyaman na gareji na janye da a daga ba ka janye ba daga yau ka daina faɗa daga yau idan ka faɗa wannan 1000 za ka da ita daga yau Abdulwahid shine gareji shine ciyaman daga yau shine ciyaman na daina ni ne ciyaman to shikenan rike 1000 kai wa ciyaman godiya ka ce wa ciyaman na gode faɗi ka ce ciyaman na gode ka ce na gode bakansa yawwa ciyaman ka gode